To, mu dai Hajiya Amina babu abin da za mu ce, sai dai mu ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kuma kada ki mance da cewa kullu nafsin za'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurahum yawmal qiyamah. Kar ki mance, kullu nafsin za'iqatul maut. Dukkan mai rai sai ya dandani mutuwa. In ma ba ku kashe mu ba, za mu mutu akan gado. Mana, amma kuma da mutuwar kan gado ai kwara ka mutu a filin daga. Wannan shine karamci, shine karamci, amma da ka zo ka yi mutuwar raƙumi akan gado. Mutuwa ai kun san inda muke, kun san inda muke ai, menene zai hana? Kun san inda muke ai. Mana, lokaci in bai yi ba fa babu yacce za a yi da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, al'umma na faɗin duniya, Nigeria, ‘yan Nijar da ku nake fartage. Zan kawo muku wani labari mai daɗi, kowa wanda ya san da shi ne. Ta yayi ina maku fatan alkhairi da fatan kowa yana nan lami lafiya ƙalau. To masha Allah, ina gaida ku. Kai wannan da kake cewa kai ka zo za ka riƙi ƙasar Nijar, Baba Cani ya tattare kayan shi, man ba ya tattare kayan shi ba, kake cewa wai in ma ya tattare kayan shi ta yi, daga baya akwai wata matsala, to za a gama, ka ƙara saurara. Ɗan buro ba ma ɗan shashashan wuhi, alade jaki, kai waye, kai da ka zan ɗan kati ne, ɗan moɗi ne, ɗan moɗi ne fa kai, waye wanda da ƙiƙi kan shi baya ja kaman kanka, mai zuwa ya ce ya san kai waye, wa ka sani wa ya san ka, kai waye, ɗan wani ƙasa ne ma, ɗan wani ƙabila ne, to kamar da a hankalinka daidai a kanka, ka gane. To kai ɗan moɗi ne, wa zai zo wa wanda suke ma biye da kai ma, kuna tare da su kuna cin kuɗin haram, abinda Allah ya haramta, wace tara da ku, waye san ku? Nijar ɗin waye kuka sani, waye san ku? To kamar da a hankalinka daidai da inda kake, daidai a hankalinka. Yawwa, al'umma na ina maka kowa fatan alkhairi, fartage duk wanda ya ga wannan bidiyo za ku gana kai maka wannan ɗan moɗin nan, ƙaramin shashasha mai ƙwaƙwalwa shi da baya ja. Ban taɓa na yi bidiyo na yi magana da Hausa sai a ranar yau, kuma don a kanka ne, ka gane. Wannan bulo da kake gani a kaina, ƙara shi a kai, kaga bulo ne a bayana da a kaina ko, to ƙara shi da kai. Wa ya san ka, wa ka sani? To ina ma kowa fata alkhairi, al'umma na faɗin duniya cikin ƙasar Nijar, to ina ma kowa fata alkhairi dai.